Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi babban rashi a masana'antar Kannywood, babban jarumi ya rasu. Ali Nuhu ya bayyana wasu bayanai akan 'ya'yansa. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar kararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Shahararren dan wasan kwaikwayo na Kannywood, Aminu Mahmud, wanda aka fi sani da Kawu Mala, ya rasu. Marigayin ya shahara ne a shirin daɗin kowa mai dogon zango na tashar Arewa 24. Ya rasu ne bayan fama da ciwon zuciya. Abokin aikinsa, Murtala Karabati, ya tabbatar da mutuwar Kawu Mala, inda ya ce bai taɓa jin wani ya yi ƙorafi a kansa ba. Shahararren ɗan wasan kwaikwayo na Hausa, wato Kannywood, Aminu Mahmud, wanda aka fi sani da Kawu Mala, ya rasu. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa Aminu Mahmud, wanda aka fi sani da Kawu Mala, Aminu Mahmud dai ya shahara ne a shiri mai dogon zango na gidan talabijin ɗin Arewa 24 daɗin kowa. Marigayin ya rasu ne a ranar Lahadi 7 ga watan Mayu bayan ya sha fama da ciwon zuciya na tsawon lokaci. Mala ya kai akalla shekara fiye da 20 yana wasan kwaikwayo, kuma shahararsa ta bayyana ne a shirin daɗin kowa na Arewa 24. Marigayin ya rasu ya bar matarsa da 'ya'ya 10. Tuni aka binne shi kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Abokin aikinsa ya yi bayani a kansa. Abokin aikinsa, Murtala Karabati, ya bayyana mutuwar Kawu Mala da cewa a matsayin babban rashi wanda za a daɗe kafin a maye gurbinsa. Inji Murtala ya ƙara da cewa zai daɗe a zuciyarsu ba su manta da shi ba, wanda ya kawo ci gaba sosai a masana'antar Kannywood. Dakta, kamar yadda muke masa laƙabi, abokin kowa ne, na san shi fiye da shekaru 20, kuma a duk tsawon wannan shekarun ba wani da ya taɓa faɗin mummunan abu akan marigayin. Muna addu'ar Allah ya gafarta masa, in ji shi. A gefe ɗaya kuma, jarumi Ali Nuhu ne ya bayyana cewar ya so 'ya'yansa su yi harkar wasan kwaikwayo, amma sai dai kuma su ba hakan ne ra'ayinsu ba. Shi ɗansa Ahmad yana ra'ayi ne ya buga ƙwallon ƙafa, wato yana so ya zama ɗan ƙwallon ƙafa mai shahara a duniya. Ita kuwa 'yarsa Fatima tana so ne ta yi makaranta, ta yi karatu mai zurfi. To dama haka Allah yake ikonsa. Wani lokaci sai ka ga ɗa bai gaji mahaifinsa ba akan wani abu da yake yi. Wa'annan 'ya'ya na Ali Nuhu muna fata Allah ya cika musu burukansu. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.